Yana saba masa ya kallo, ta basiri ga ke da ke can a tsaye. Zariya ce, wannan da gani kan ta gaba ne, ya koma da hura ƙasa. Gidan mura zai ji rubu. Ka gani ko? A tare da shi ake ya sani. Allah ta ba masa ya kallo, ruwan jafo, wannan so mata ne ba amma komai ba ba aikin ba, kuma kuma ba. Ya haka ne ta ba masa ya kallo. Kana zuwa baka. Me da sa. Da abu ne mai tutar sa, ina gaba shi ma zai mu lafi. Me da sa. Ba sa da ƙarshen ne na ka ba. Me da sa. To an zo yin da gwanin ta mutum zai kai. To da shi barka in ya kare sai me. Ina ne POS? National Assembly. Ha? A lokacin da muka wannan ko ka bari kawai inda fara ko za a ga ana bayan